jama'a assalamu alaikum ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV wanda a yau ne Halliru Ahmad zan karanto su kamar haka. Jami'an tsaro a Najeriya sun kama wani matashin dan ta'adda da shanu guda 55 da tumaki guda 6 da ake zargin na sata ne. Isa Lawal dan shekaru 33 da haihuwa yana zama ne a karamar hukumar Giwan jihar Kaduna. An kama shi ne akan hanyarsa na kafa sansanin garkuwa da mutane a dajin da ke tsakanin Gwarzo da Karayen jihar Kano bayan ya baro dajin birnin Gwari da ya kaurin suna wajen aikata ta'addanci da suka hada da garkuwa da mutane haɗi da fashin daji. Ana kan bincike kan wannan al'amari inda kuma daga bisani za a gurfanar da shi a gaban kuliya man ta sabo. Ministocin harkokin wajen kasashe mambobin kungiyar ECOWAS ko yawo suna wani taro a yau Alhamis a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, karan farko bayan kasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da ficewarsu daga kungiyar, yayin da ɗaya bangaren kuma shugaban kasar Senegal Macky Sall ya ɗage babban zaben kasar. Taron ministocin zai iya zama sharar fage ga taron da shugabannin kasashen kungiyar za su yi don tattauna waɗannan batutuwa. Taron, kamar yadda wata sanarwa ta bayyana, na musamman ne da ya kunshi 'yan kwamitin shiga tsakani da majalisar tsaro a matakin ministoci, wanda sanarwar ta ce za su yi zama da nufin tattaunawa akan halin da yankin Afirka ta yamma ya samu kansa a ciki ta fuskar tsaro da wasu matsaloli da suka jibanci siyasa. Tun a ranar 28 ga watan Janairu, kasashen Mali da Burkina Faso haɗi da Nijar suka sanar da ficewarsu daga kungiyar ta ECOWAS ko kuma yawo, kuma har a ranar Laraba kasashen uku da dukkaninsu sojoji ne suka kwaci mulki bayan kifar da gwamnatin farar hula sun jaddada matakin ficewa daga kungiyar ta ECOWAS gabanin wannan taro. Mali da Burkina Faso da Nijar sun fice sakamakon takunkuman kariyar tattalin arziki da ECOWAS ta kakaba musu bayan juyin mulkin sojoji da suka yi. Masana siyasa na ganin cewa ya kamata shugabannin kungiyar ta ECOWAS su yi kafa a wannan lokaci don ganin cewa ba a sake haifar da wata hatsaniya a shiyar yammacin Afirka ba. A Najeriya, al'umma na ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa da tashin farashin kayayyakin abinci tun bayan da shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu ya hau kan karagar mulki watanni 8 da suka gabata. Lamarin dai ya yi kamari da ya sa wasu daga cikin al'ummar kasar suka fara gudanar da zanga-zanga a wasu jihohin da ke kasar. Ko a ranar Litinin ma dai sai da dubban mutane suka hau kan tituna a birnin Mina, fadar jihar Neja, inda suka gudanar da wata zanga-zanga kan matsin tsadar rayuwa da ake ciki. Daya daga cikin masu zanga-zangar ta shaidawa manema labarai cewa ba sa iya cin rabin abin da suke bukata a kullum. An dai zaɓi shugaba Tinubu ne da tunanin samun sauƙi kan wahalhalun da al'ummar ƙasar suka fuskanta a lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Mutane da dama suna kyautata zato wa Tinubu, ganin cewa ya mulki jihar Legas, cibiyar kasuwanci da kuma tattalin arzikin ƙasar, na tsawon shekaru 8 a matsayin gwamna. Kuma har gobe shugaba Tinubu na bugan kirji cewa shi ne ya dora jihar ta Legas kan turban bunƙasar tattalin arziki da take tinƙaho da shi a yanzu. Sai dai watanni bayan hawansa karagar mulki, mutane da dama sun fara karaya, ganin cewa abubuwa na ci gaba da taɓarɓarewa game da halin rayuwa. Alƙalman da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar a watan Janairu sun nuna cewa an samu ƙarin farashi mafi muni cikin ƙasar a shekaru 27 da suka gabata. Hukumar ta ce tashin farashi ya karu da kashi 28.92 a watan Disamban shekarar 2023, lamarin da yake nuni da cewa an kwashe shekara guda ana samun tashin farashin a jere. Wani abu da ke ƙara jefa fargaba cikin zukatan 'yan ƙasar shine ba a san wani lokaci al'amura za su daidaita ba.
gwamnatin jihar anambra da ke kudancin najeriya ta ce ta gano wani gidan sayar da jarirai tare da ceto wasu mata masu juna biyu guda 5 a garin umunya da ke karamar hukumar oyi. An gano gidan ne a wani samaman haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar lafiya da hukumomin tsaron jihar. Da yake jawabi wa manema labarai, kwamishinan lafiya a jihar dr apam obidike ya ce sun gano cewar gidan sayar da yaran na gudanar da harkokinsa ne ta hanyar basaja a matsayin asibiti nan kuma cibiyar kiwon alhalin kuma cibiyar safarar mutane ne. Ya ce gidan ba shi da rijista da gwamnatin jihar anambra, yana mai karawa da cewa masu aikin jinyar da ke aiki a wannan asibiti tuni suka tsere. Kwamishinan lafiyar ya kuma ce waɗanda aka ceto shekarunsu ba su wuce 14 zuwa 21 ba, yana mai nanata aniyar gwamnati na magance wannan matsala. Wata kotun tarayya da ke zama a birnin Legas a Najeriya ta umarci gwamnatin kasar da ta gaggauta tsaida farashin kayayyakin harkokin yau da kullum da man fetur haɗi da dangoginsu a ɗaukacin faɗin ƙasar cikin kwanaki 8. Mai shari'a Ambrose Lewis shine ya ba da wannan umarni a wani zaman kotun da ya gabata a birnin Legas. Mai shari'a Lewis ya bayar da wannan umarni ne a lokacin da yake bayar da hukunci kan karar da lauyan nan mai rajin kare hakkin bil'adama Femi Falana shigar a gabanta kan yana karar hukumar kayyade farashin kayayyaki da ministan shari'a na kasar. Femi Falana ya garzaya gaban kotun tarayyar ne yana mai neman kotun da ta yi masa fashin baki kan sashe na 4 na dokar da ta kafa hukumar kayyade farashi wadda ke da alhakin kayyade farashin dukkanin kayayyaki a Najeriya kamar yadda yake a kundin dokar kayyade farashin kayayyaki a kasar. To da wannan muka zo ga ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. Hallar Ahmad ke cewa saduwar alkhairi.